ba fe jokar ina ya riga sai ni sino oh mais zambor fona ka woni kulu arbitre yace ayi kokowa Abba Ari Gana shine mai santir vert kai Garba Yakuba santir orange dukansu yan difa ne Abba Ari Gana ina gwanda gora zuwa gorar ko a kama jiki a yi kokowa kun yi minti daya na kokowa cikin kashinku na farko na minti uku na kokowa cikin minti biyu za ta je hutu ai marko futu kina zaku borewo za so igogo wani ga matasa hadi yan makaranta. Vous avez fait 1 minute 30 secondes de combat. Ça reste 1 minute 30 secondes. Arbitre ce a koma cikin hili. To, Ari Abba Gana, Santir vert, Garba Yakuba, Santir orange, dukansu yan difa ne. C'est la grande finale, la 4e édition du championnat national scolaire Tawa 2025. Kun yi minti biyu na kokowa cikin minti daya za ta je hutu. Vous avez fait 2 minutes de combat. Ça vous reste 1 minute. Dans 1 minute, vous serez au repos. Aban zuborar kona zubobu ko zai ruwan goro shi kai Garba Yakuba na difa ya kada Ari Abba Gana na difa. Garba Yakuba na difa shi kada Abba Ari Gana shi ma na difa.